sanin kowa, lamarinka daban yake babu misali, mai kogin baiwa. Sallama a gare ka ya shehi su kai da kitabawa, ya taho sai dai kuma mai rauni ne bai iya komai ba. Mai rauni ne ban iya komai ba, na tuba. Assalamu alaika abun koyi mai cikar girma, ya Habibullahi ya ba Zahra sayyidul umma. Kai ne muradin rai da ruhi, kai nake nema, taimake ni ka amsa ga wani aiki ba daga kowa ba. Labbaika rasulu abun koyi manzon tsira, babu kamar kagun Allah mai kyan duba. Ya abun kaunar sarki Allah, son ka ne mafita, mai kamala kai ɗaya ne walla, mai cikar tsafta, malamin dukkanin alam kai ka fifita, mai gidana kai ne zaɓin rai ban ga kowa ba, ban ga kowa ba. Annabi na mai matsayi babba wuce sanin kowa, in ban da kai to waye ne za ya ba kowa. Koren kiyama in an tashi za a yau tsayuwa, ranar masoyan naka suna inuwa ba rana ba. Labbaika rasulu abun koyi manzon tsira, babu kamar kagun Allah mai kyan duba. Rashin rabo ke sa a sake ka ya Rasulallah, komin wuya kuma komin daɗi kai nake kalla, a zuciya kai ƙarin ƙaunar ka ya mijin ramla, ni so nake yi in narke kanka ba akan wani ba. Babu kamar kabun Allah tauraro na ɗaya, kana cikin dukkan wani aiki mai kyawun hanya, kai ne ka je har ma fadar cikin ilahiya, wallahi ai zance ya ƙare wani ka bai je ba, zance ya ƙare wani ka bai je ba. Ai ba dalilin samun misalin faɗin ka sha